Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda tsangayar Radiant Umma Podcast take ɗaukar nauyin kawowa a cikin wannan wata mai albarka. Taken wannan darasi namu yau shine zikirin safe da yamma, garkuwar mumini. Allahu Akbar. A yau za mu san wata ibada mai sauƙi amma mai girman lada a wajen Allah subhanahu wataala, zikirin safe da yamma. Wannan zikirai suna zama kamar garkuwa ga mumini a duk rana. Zikiri wato kariya ne daga sharrin duniya, daga dukkanin wani sharri da muka sani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da zikirai da ake yi safiya da yamma, domin kariya daga sharrin mutane, kariya daga shaidanu, kariya daga cuta da bala'i'ika. Subhanallah. Zikiri yana wato kawo nutsuwar zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa. Subhanallah. To kan mu manta, zikiri ambatan Allah subhanahu wata'ala bayan kiran sunayensa tsarkaka, karatun alkur'ani ma ya kasance ambatan ubangiji ne, domin sun kasance maganganunsa ne. Allah kuma ya ce dama fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Wato idan mutum yana yawan zikiri, damuwa tana raguwa a rayuwarsa. Zikiri ba wahala bane, yawa masu albarka, ba sai ka tsaya lokaci mai tsawo ba, sabanin yadda za ga sun wannan no, ba a wato kiyasce maka ba a wai ce wai ga wai lokaci za ka ta yin wannan abin ba. Mintuna kaɗan bayan sallah ko kafin fita aiki sun isa mutum. Muhimmi dai shine daidaito, misali kullum da kuma da zuciya. Misali kullum za ka yi, sannan kuma abin ka ringa yinsa da zuciyarka. Misalin zikirai masu muhimmanci a nan su ne kamar ayatul kursiyu, da kuma irin su kul huwallahu ahad, da kuma kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, da kuma subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, da sauransu dai. Wannan dai su ne zikirai mafiya muhimmanci. Darussa yan uwa masu albarka da zamu dauka a cikin wannan karatu namu na yau, kamar wanda muka saba dauka guda uku a nan shiri. Na ɗaya, kada rana ta wuce ba tare da kayi wani zikiri ba. Na biyu, ka fara da ayatul kursiyu. Na uku, kai zikiri da nutsuwa ba da gudu ba, kamar misali astaghfirullah ko kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kuma subhanallah. Ba wai astaghfirullah subhanallah la ilaha illallah, ba irin wannan ba, wanda kai kanka ma ko wanda ya san larabci zaka mai wannan ba zai san wace kake nufi, wace ma'ana kake nufi da hakan ba. A cikin dai nutsuwa. Ina kira da yan uwa masu albarka shine, wato yan uwa masu albarka, kafin ka fita yau ko kafin ka kwanta, misali kai zikirin safe ko na yamma, ka sanya wa kanka wato cikin kariya Allah subhanahu wataala. Wannan garkuwa ce, kamar ka sa bullet group ne lokacin da ake yi harbi, ko kuma ka shiga cikin gidan sauro, kaga ba ruwanka da sauro ko kuma ba ruwanka da harbi. To wannan zikirai sun kasance garkuwa mai girma. Ya Allah, ya Ubangiji, ka sanya ambatanka ya cika zukatanmu, ya mamaye cikin zuciyoyinmu, ya mamaye rayuwarmu gaba daya. Ka kare mu daga dukkanin wani sharri na mutum ko na aljan ko kuma na zamani. Ka ba mu nutsuwa da imani, ka sa mu yi komai dan kai, ka sa mu ringa jin tsoronka. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.